wata ta samu annabi alaihi salatu wasallam ya rasulullah mahaifiyata ta ci alwashi shine ai bakan can ka ce Allah in ka hore min kuɗi ne aure kafin nan da azumi ni kuma ne alkawari zan yi azumi 5 in maka godiya ko Allah na siyo kaya ga su sun ki siyo Allah idan ka sa na siyar da su kafin azumi kuma na ci riba ni alkawari zan sadaka da 100 ko Allah ta'ala matata gashi tana da ciki mun je asibiti kuma an ce watakila ba ta haihu ba sai an mata aiki Allah na maka alkawari in ka sa ta haihu lafiya ba tare da an yi aiki ba ni kuma zan yi azumi guda 30 maka godiya na? to kaga mutum ya dora a kansa man nazara an yuti Allah fal yutihu wanda yace zan ba Allah sai ya bi shi fa kuma man nazara an ya'si Allah fala ya'si wanda yace zai saba Allah ko ba zai ba to ita wannan baiwa Allah jirgin ruwa ta hau sai ya fara tambal zai kife da su ce Allah in ka sa muka haye lafiya zan yi azumin wata guda ma godiya sai jirgin ya koma daidai suka wuce to kuma bayan ta sauka sai kuma aka shagala ba ta yi ba ta mutu to ta gaya wa yarta kuma ta ce na faci alwashin zan azumin wata guda kuma gashi ban ba to sai yarta zo ta samu annabi alaihi salatu wasalam ta ce ya rasulullah mahaifiyata ta rasu ta yi alwashi za ta yi azumin wata guda kuma ba ta yi ba ta rasu sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce da ana bin babanki bashi za ki biya mata ta ce ce to fa dainullah a haƙo an yi kuda bashin Allah ya fi cancanta a biya sumi an ummiki ki je ki wa mahaifiyarki azumi da suka ce to kun ga anan na bakance shi ƙata'an ya shiga tun da gashi wani hadisi ya zo da shi